tashar Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Tashar Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, sharhi akan mawaƙa da dai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe. Sharhi akan Sadiya Haruna. Shin ko kun san wace Sadiya Haruna? Sadiya Haruna ita wata baiwa Allah ce wadda ta an tayo shafin sada zumunta na Instagram. Ita wannan mata Sadiya Haruna ta yi fice a shafinta na sada zumunta na Instagram, inda hakan ya tayarwa da wasu daga cikin jaruman Kannywood a hankali, inda suke ganin ita wace har daga zuwanta ta yi fice haka. Sadiya Haruna ta riƙi shafin sada zumunta na Instagram da muhimmanci, inda take tallata kaya, inda wasu suke mata kallon 'yar iska. Ita tana amfani da shafin sada zumunta ne wajen koya iskanci, inda kuma a wani ɓangaren idan aka yi duba zuwa wani wajen, Sadiya Haruna ita baiwa Allah ce mai yawan ibada. Shi ne fa ake cewa ba mai shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Sadiya Haruna kuma tana ba da maganin da ya shafi zamantakewar aure, gyaran jiki, tallata haja ko tallata kasuwanci. A taƙaice dai Sadiya Haruna ta fito neman kuɗi ne shafin sada zumunta na Instagram ko domin ci gaba da bibiyar wannan tasha domin ci gaba da kawo muku labarai akan Sadiya Haruna da wasu daga cikin fitattun mutane. Mun gode, ku ci da an tayawa cikin nishaɗi. Muna nan tare da ku a koda yaushe. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Barka da zuwa tashar Nishaɗi TV. Domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Tashar Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, sharhi akan mawaƙa da dai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni.